Rashin aikin yi ya zama ruwan dare a wajen matasanmu, kama ga waɗanda suka yi karatu zuwa waɗanda ba su yi karatu ba. Wannan matsalar ita ce koma baya da matsanancin halin da ƙasar mu ke ciki a yau. Wannan dalilin ya sa gwamnati ta fito da shirin N-Power don tallafawa matasa domin dogaro da kai. Shin kuna gani wannan tsari ya yi tasiri ga rayuwar matasa? Ku biyo mu don jin yadda take kayawa. To jama'a barkanmu da warhaka. Ga mu nan akan titi inda za mu ji bayanai daga wurin mutane daban-daban. Kun san masu iya magana sun ce ra'ayi riga. To, bawan Allah, ji mana. Ko me sunanka? Sunana Aminu Ali na Kande. Muna bayani ne akan N-Power. Malam Aminu, shin kana ganin gwamnatin tarayya ya kamata ta ƙara haɓaka wannan tsari? Gwamnatin tarayya ya kamata ta ƙara bunƙasa abin N-Power, duba da cewa matasa su suka fi moran N-Power, kuma in ka duba population ɗin matasa su ne kashi 75 na al'ummar Najeriya. To lura da yadda rashin aikin yi da talauci kan janyo ta'addanci kala-kala, to wannan gwamnatin ta kawo N-Power wanda yake taimakon matasa dubbai, sannan kuma da kuɗi mai tsoka. Akwai wayanda sun yi karatu sun jima ba su da aikin yi, to amma wannan abin da gwamnati ta kirkiro shi na N-Power abu ne da zai taimaka ma matasa su ma su samu abin da za su dogara da kansu. Shin a kasan wani tsari da gwamnati ta fito da shi na N-Power ya taimaka wa matasa? Wallahi ban sani ba. Baka sani ba? Baka taba bibiya ba kuma ka ji? Allah ya taimaka. Mun gode. Muna so da ma mu tambaye ka ne game da sha'anin N-Power. Shin kana gana da wani tasiri ga matasa a Najeriya? Kai shiru. Tai. Mun gode malam. Yawa. N-Power da ake ta magana abu ne wanda aka shigo da shi don ci gaban matasa, amma mu ba ga amfanin haka ba. Saboda akwai hanyoyin da ake bi da abin wanda ba za ta ba, wanda suka kamata a ba wani lokacin baya biyo a hannunsu. Baka gana da wani tasiri ga matasa a Najeriya? Wannan abu ne nan wata manufa na wasu, amma ni dai a wajena bai da amfani, saboda ni na cika ban ga amfanin shi ba. Daga saman an ɗiba a sama a suna gashi, amma bai iso ga inda majalisun talakawan yake ba. Kina ga wannan tsarin yana rage yawan marasa aikin yi a Najeriya? Sosai ma kuwa, sosai gaskiya. Allah ya ƙara taimako a tallafa wa matasa don sun yi ƙoƙari. Yawwa mu ma muna buƙatar taimako iyayen yaran, musamman akan karatunsu. Wannan matsaloli da ake ta'addanci da kace na ce a cikin ƙasan za a samu sauki. To kaga idan muka ɗauki wannan zamu ce N-Power ta amfanar da al'ummar Najeriya. Amma ni ne N-Power da ke ganin shi a ƙasar Najeriya ni ba ta da wani amfani, saboda wanda yake da hannu da shuni shi ake ba, wanda yake da mai gida shi ake ba. Ya kamata su bi diddigi su gane ta wace hanya ya kamata su fitar da abun, sannan ina abun ya je. To kana ga ya kamata gwamnatin tarayya ta ƙara bunƙasa wannan harka? Ya kamata sosai ma kuwa, saboda duk abin da aka ce abu ne na matasa, to yana da kyau gaskiya a ƙara bunƙasa sosai yadda ya kamata. Sannan ni wata shawara zan ba gwamnatin Najeriya shine yana da kyau a ce wannan N-Power da ake yi, mutanen da aka diba wanda suka gama digiri da diploma da NCE in sun tashi ba da aiki, tunda yawanci talakawa ne kuma an gidan talakawa ne, to gwamnati ta duba su, kana da digiri kai applying N-Power, to a baka aikin, aka baka aiki sai a cire ka da payroll din N-Power. Haka zai taimakawa wajen tabbatar da gwamnati mai kyau wanda za matasa da a talakawa da su more ta, don abin an yi shi ne don a taimaka ma talakawa. Wannan ra'ayi ma ma'auya kenan. To mun ji ta bakin jama'a. Ina kira ga matasa da mu kama sana'a, don sana'a jari ce. Nima gata wana kama. Domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa a Fix TV Hausa.